san farin ciki na guri na a cikin kai na abuna kan furtawa ya ke Khadija a guri na baki da kauna Allah ka zama mai suna gona ka zama amarya ne kuma ka zama an kwanta sun zane kamar babu kai murmushin da shi ne nawa annashuwar da shi ne nawa bisa zambin mata da yaushe mu zanto tare ya sarautar mata gona zarcin mata da sarautar yan mata a auje kuma zanen tsafta ta gina kakin masarata mai kyan hali sannan da nagarta cikin su mata kin daga duka ke ce sarauniya mai mulki a fage na so na baki maki baby na Khadija na abar kauna dan ke ne naki masoyinki na kishinki